الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله yau insha Allah akwai su tambayoyi da ke gabanmu tambaya kamar guda hudu haka insha Allah kuma tambayoyi masu ban mamaki abun kuma duka kusan duk abun ya faru ne ko yana nan ga faruwa a nan a cikinmu a cikin tawa wani kuma a ƙauyen tawa har kullum abubuwa na jahiliya ba su ƙariya inda ba a karatu inda ba a neman ilimin sanin shari'a. Mai tambaya na farko cewa ya halitta mutum ya aure ɗiyawan shi ba ɗiyawan shi ya halitta mutum ya aure ɗiyar ɗanwan shi, an gane ko kenan jikayyawan shi, ya halitta mutum ya aure jikayyawan shi. Ta wannan bawan Allah da ya wannan tambayar inda ya zo yi tambaya kafin a kai wannan tambayar anan ya tambayi wani almajiri ne akan haka shi abu yana mai ɗarɗarɗar mutum yana iya aure jikayyawan shi. Sai shi wannan almajiri ya ce to tunda dai akwai malamai a nan garin tawa masu amsa tambayoyi abu ne akai tambayar wajen malamai. Sai kuma sai ga wani almajiri sai ce mai tuwa ne yana halitta wai a mutum ya auri jikayyawan shi. Sai ce kuma ya halitta mana tun da shi abu ya yi nisa wai kenan tun da ba ɗiyawan shi ba ce jikayyawan shi ce. Sai ya ba da misali ce ai ni magani ina aure da jikayyawana. Yan shi wancan wanda zo tambayar sai bar tashi tambaya ya koma tambayar shi wanda ya ce wai shi na aure da jikayyawan shi kuma a matsayin almajiri ne. Sai ce mashi jikayyawanka shi wannan ka mishi gare ka wani irin bangare ya ce wan shi ne uba ɗaya komai na aure da jikayyawan shi. To kudi ba don Allah gani kun gani a zahiru wannan daga ran da ya faɗi cewa jikayyawan shi ce ya san da haka ya aura kowane bangare wani shi uwa ɗaya uba ɗaya ko wani suka uba ɗaya ko wani suka uwa ɗaya auren babu. In a jahiliya an kai wannan auren duk 'ya'yan da an ka aihuwa sun halitta 'ya'ya ne na halal. Amma daga nan yanzu aure in fasakha talaqu bi nafsi aure ya yi fasakhi ya katse ya buɗe ya walwale gaban kansa yanzu ba za su sake saduwa da wannan matar ba nan ba matar shi bace ta shari'a. Da zari ya sadu da ita kawai menene zina kawai zashi duk 'ya'yan za a aihuwa nan da gaba shaggu ne. Mai wannan in ya ji to ya daina kenan yanzu shi wanga ba ai bane fa tambaya yake ya halitta mutum ya auri jikayyawan shi. Sai shi kuma ya nuna ai babu komai tun abin ya dan nisa ba ɗiyawan shi bace ai shi ma gashi na aure da jikayyawan shi uban su ɗaya. Ka gani a kaddara a ce sun aihi 'ya'ya da wannan yariyar wannan matar duk 'ya'yan sun halitta ɗiya ne na halal saboda uzuri na rashin sanin shari'a ko na kuskure duka ma'afuna anhu ne, an gane ko. Don haka kenan amma ba zai sake saduwa da ita ba ta haramta a gare shi matar shi dama muharrama shi ce. Don haka ba yanzu ba matar shi bace yayi kokari wannan mata ya sallame ta tattara irin nata ya maida ta gidansu ta ga mai idda ta nemi ta je ta yi aure, an gane ku wannan shine shari'a. Amma in ya ci gaba yi kunnin shaggu ya ci gaba da saduwa da ita duk 'ya'yan da za a haifa duk shaggu ne. Allah ya kiyaye Allah ya shirye da mu. Wannan ko a zahirin ayat suratul nisa'i Allah subhanahu wataala yake nuna ainihin wato yan uwa na dangantaka wanda tsakanin maza da mata wanda Allah haramta aurentakayya tsakanin su. Ba duk ko ne dan uwa ba duk ko ce yar uwa bace ba za ka aure ta ba. A'a wanda shari'a ta iyakance ta haddade ta qayyade yace hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti nan ma ya isa ma mu tsaya saboda nan ne mahallin shahid. An haramta muku auren iyayenku hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum da auren iyayenku wa akhawatukum an haramta muku auren yan uwanku ka aure ka ko kaunarka ko wani bangare ta hito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya haramun ne ka aure ta haramun ne ta aure ka. Yace wa ammatukum wa khalatukum an haramta muku auren ammominku
ya babanka ko ƙaunar babanka haramun ne ka aure ta. Haka khalatukum an haramta muku auren ainihin wato halayenku, ƙaunar mahaifiyarka ko yan mahaifiyarka haramun ne ka aure ta, haramun ne ta aure ka. Sai ce wa banatul akhi wa banatul ukhti, da ɗiyan ɗan uwa da ɗiyan ƴar uwa, ɗiyar wanka ko ɗiyar ƙananka ko wani kote, umma uwa ɗaya uba ɗaya, umma uba ɗaya, umma uwa ɗaya, duka haramun ne ka auri wannan ɗiyar. Haka wa banatul ukhti, ɗiyar ƙaunarka ko yakka, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, haramun ne ka auri ɗiyarta. To dama shine muke so mu ba da amsa anan. Kaga daga nan al-muharramat min nasbi, wanda aka haramta mutum aure daga saboda dangantaka ta jini, to ita wannan diyar wanka ko diyar kananka ko diyar kaunanka ko diyar yakka da duk abun da ta aiwa har diyar ta haramun ne ka aure ta. Diyar wanka ko diyar kananka duk abun da ta aiwa ba ita ba har diyar ta haramun ne ka aure su. An gane ko? Yau kenan kaga ballanta na mutum ya aure shi kan yawan shi. Allah ya sauka, Allah ya sa mu gane, Allah ya sa masu irin wannan ɗabi'a su ji kuma su tuba su bari. Sai kuma tambaya irin wannan ita ma ta riga ta faru ne amma Allah bai sa an kai ba. Shi ma haka wani yaro ne kane yake gare ni yanzu haka na Italiya, nan da kusan shekara 2 babansa Allah ji kansa da rahama, babansa baba yake gare ni, ya zo tar da ni shago yana min tambaya, malam wai ya halitta kamar wani ɗana ya auri ɗiyayyar shi? Ni ce haba wani irin tunani ne? Ce to gaji wani yana nan yanzu haka ya turo abokin shi na Italiya amma turo abokin shi ya tambaya mishi auren ɗiyayyar shi. Ni ce haba wannan wani dabbanci ne. To kaga irin wannan duka fa jahiltin nan da kun ga sani tun na da har yanzu akwai shi a cikin mutanen yanzu, wallahi har yanzu shi yana gani ai babu lahi ɗiyayyar shi ce ko ɗaya ainihin wato ɗiyar ƙaunar shi ya halitta shi aure ta. Ni ce mai da haka haramun ne, ni ce mu ga matsoho haramun ne ya aure ta, ba ita ba duk abin da za ta aiwa ɗiyar ɗanta ko ɗiyar ta duka haramun ne ya aure su. Duka nasaba ta gilma wadda ta haramta aure har abada ba za shi aure wannan nasbar da ta girmo tsakaninsu ba. To Allah ya sa shi wannan bawan Allah wannan bidiyo idan ya kai gare sa yanzu haka na Italiya, Allah ya sa ya kalli wannan bidiyo ya saurara ya san cewa abun nan da ya so ya yi ba hana mishi ne an kai ba an hana mai aure wannan yariya ba ne don ba a san sha'a ta ga zai yi shi ce haramun ne ya aure ta, sai in niyas ta ga zankace yayyaka shari'a ta hana ka aure ta. Allah ya sa mu gane. Sai kuma mai tambaya na gaba yake tambaya shi ma shi ko abin da yake tambaya a nan ya ce abu ne ya riga kusan ya faru amma ba a ƙaddama ba. Shi ma a nan duka cikin tawa ƙauyen tawa nan gabasin tawa wani bawan Allah ne babansa ya mutu, bayan Allah ya babansa cikawa kawai wannan matar uban shi ta gama ta kaba sai ce na son shi aure ta. Abun mamaki irin abun gana jahiliya suke tambaya wa ya halitta wannan? Haramun ne auren matar uba kuma alfasha ne, zina ce kuma alfasha ta yi muni kuma akwai kiciya daga Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala kan wannan ayar da man karanta a samanta a suratul nisa yace wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabilan. Kada ku aure matan da iyayenku suka aura, kada ka aure matar da babanka ya taba aura, ohu sawa'un yana da rai ya sake ta ne bayan ya aure ta kuma ya sake ta, haramun ne ka aure ta saboda kamar uwa ta gare ka, matar babanka ce. A'a baban naka Allah mai cikawa ne, kila ko kafin ya rasu ya sake ta kuma sai Allah mai cikawa, to duk da wannan haramun ne ka aure ta tunda babanka ya taba aurenta. A'a ita ta yi ma babanka ta kaba shina aure da ita Allah mai cikawa idan ganin tana da ƙuruciya ta gaba ka ce kai ko kana son ka aure ta, haramun ne. An gane ku? Shine Allah ya yi hani cewa la tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. Kada ku aure matan da iyayenku suka aura
sai fa abin da ya gabata na lokacin jahiliya an taɓa samun haka a wannan lokacin jahiliyan. Wata baiwar Allah ta kai ƙara wajen annabi sallallahu alaihi wasallama saboda lokacin jahiliya kamar idan mutum yana da mata to sai ya zama matan nan tashi in baban shi ya rasu, saboda lokacin wancan mata matar babansa a wancan lokacin da mata ba su da gado, su ma kayan gado ne, ana gadon su, sai mutum ya gade dukiyar dan uwansa, ya gade kuma matar dan uwansa, ya gade dukiyar babansa, har ma ya gade matar babansa in bata isa'a ba. Saboda duk wanda ya zo ya yaba mata bayan mutuwar baban, ya yaba mata wani zane bi ma'ana ya kame ta, ita tashi ciki nan. Al'adar Laraba a wancan lokaci matar uba fa kawai sai wani daga cikin 'ya'ya bayan mutuwan baban sai ya zo ya yaba ma ainihin wato matar baban nashi zane bi ma'ana ya kama ta. Sai wannan bayar Allah ta ce ta kai ƙarajin annabi sallallahu alaihi wasallam, tana ce ta ce ni mahaifiyarka ce, ni uwa nake gare ka, matar babanka ce. Ta kai ƙarajin manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ga mai abin da ya faru, dan mijinta yake so ya aure ta wai bayan mutuwan babansa, kuma ga ta mijinta kaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki Allah zai saukar da hukunci a cikin wannan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya a suratul nisa, ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kada ku aure matan da ubanninku suka taba aura, ko sun saki ko bayan sun mutu, illa ma qad salafa, sai fa abin da ya wuce na jahiliya. Lokacin jahiliya aitin haka da to yanzu ga shari'a, yanzu ba lokacin jahiliya bane. Sai aya ta hana, Allah ya hana, yace innahu